Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu wanda Amy Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi tare da ni Hafsat Faruk, wacce zan kasance da ku a cikin shirin da kuma abokiyar aiki na Maryam Umar. A koda yaushe wannan shirin yana tattaunawa tare da mashahuran mutane wanda sunansu yayi suna a duniya, da ma manyan 'yan kasuwa masu sana'ar gwangwan, fawa, fatauci, gwari da ma sauran masu sana'a a duniya. Wannan shiri namu ya samu nasarar shigowa wannan kasuwa mai albarka da ke garin Port Harcourt da ke jihar Rivers, inda muka samu nasarar tattaunawa da sarkin samari, ko in ce sarkin matasa, shugaban matasa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su cikakken sunanka da hada-hadar kasuwancin da ake gudanar. Sunana Muhammad Zikifulu da ke garin Port Harcourt, Oka Street. So a cikin halin da muke ciki, mu dai bangaren mu nan ba mu da wani matsala, komai dai muna zaune lafiya dai da jama'a. Kuma kamar yanayin yadda muka saba zamantakewa mu shekaru da dama, manyan mu da ƙananan mu muna nan, ba mu samu wani challenge a nan, kamar dai yadda mutane suke tsammani, saboda kinanin abu kamar arewa da dama ana samun tashin hankaluluwa, amma mu nan bangaren mu dai alhamdulillah tashin hankali ba mu samu shi, sannan kuma bangaren harkokinmu na kasuwanci yana tafiya daidai yadda ya kamata. A duka dai mu wannan matsayi a yanzu da hana ke ciki. Ko akwai kira da kuke da shi ga al'ummar da kuke jagoranta? Jama'ar da muke jagoranta, a kiran da nake da su a kulliyomin mu zauna lafiya, mu yi biyayya da kuma manyanmu da kuma gwamnatinmu. Duk abin da aka ce yau an kafa cewa akwai doka a kansa, to mutum ya bi doka sai ya zauna lafiya. A kowane lokaci muna ƙoƙarin mu ga mun kawo wannan zaman lafiya ga matasanmu da kuma su kanmu wannan za su taso a bayanmu. Kuma muna ƙoƙari mu ga cewa lalle muna so su ba mu haɗin kai a kowane lokaci. Idan wani abu ya zo na ko ci gabanmu ne na 'yan arewa da muke zaune a nan, muna so kowanne mu yi ƙoƙari a cikin matasa su yi biyayya da mu, su ba mu haɗin kai. Shine kiran da nake wa matasa a kowa ina suke, su zauna lafiya. Ya bambancin wannan sana'a ta wasu mutanen da irin kamar arewaci da sauran gurare a Najeriya? To bambancin sana'armu da arewa gaskiya alhamdulillah, duk inda aka ce ma kana sana'a a kudu da wanda yake sana'a arewa, wallahi akwai bambanci. Yawwa, me yasa nace akwai bambanci? Saboda abun da yau kai zaka sai da abu lokaci ɗaya, yanzu ka fuskanci wani abu, wannan shi idan ɗan arewa ne zai ɗan kai kamar kwana 2-3 ko kuma sati guda kafin ya kai wannan matsayin da kai a ɓangaren business ɗin da kake. Saboda idan ɓangaren wai cinikayya ne, ko kuma a ce an samu wani bunƙasa ta ko da ka sai ɓangaren riba da sauransu, gaskiya mu dai alhamdulillahi fiye da muna samun bambancin business ɗinmu da arewa da nan. Saboda kuma amma duk yadda aka yi, shi mutumin arewa idan ya business da wanda yake a nan, to fa kacewanku ba ɗaya bane. Saboda me yasa kai abin da zaka yi yanzu, ko shidimar gidanka ko kuma waye ɗinka, to fa gaskiya ne zaka ga cewa ai nakan nan kai kafi na arewa nan sai ya fi naka samun kwanciyar hankali fiye da kai. Domin mutumin arewa idan zai kashe 1,000, kai dole a nan gurin nan yau sai ka kashe 3,000 abinda za ka yi idan rayuwar gidanka ma tukuna, amma misali kenan. To shine a gaskiya mu in dai bangaren ci gaban business ne a nan, ko wani duk wanda yake zuwa kudu ya san akwai bambancin kasuwancin arewa da nan, akwai bambanci sosai fiye da arewa. Haka daɗe, fatan alkhairi ga masu kallo da sauraro. Godiya nake, ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da shugaban matasa a wannan gari na Port Harcourt da ke jihar Rivers State, masu hada-hadar harkar gold. Ranka ya daɗe, mun gode. To jama'a, ina godiya da ina miƙa gaisuwa, godiya ta da jama'a duka dai da wannan suka ganmu da kuma wanda dai za su ji labarin bayanin da na yi
idan kuma na yi kuskure a ciki kamar zamantakewa ta ɓangaren kasuwancinmu a nan, tun akwai mu da shugabanninmu a nan, ba maki na faɗi wani abu wanda ko ba so in faɗe shi ba ko kuma yaya, to da Allah ai mini afuwa. Kuma ina neman ci gaba a gurin su manya su ƙara ba mu goyon baya a irin wannan abu. Ko da wani lokaci aka ce yau an zo daga ɓangaren ajibe me muke ciki a cikin zamantakewar mu na nan da kuma harkar kasuwancinmu, yana da kyau a ƙara ba da ƙwarin gwiwa ba su bayani yadda cewa duk da idan akwai wani damuwa da muke fuskanta, yana da kyau mu fito mu faɗe cewa ga damuwa da take abu na ɗinmu. Amma mu a yanzu a ɓangaren kasuwancinmu alhamdulillah, tun da dai muna zaune lafiya, babu wani tashin hankali. Amma harkokin kasuwanci gaskiya ya yi ƙasa fiye da muke fuskanta. Yanzu dai harkokin kasuwancin ya yi ƙasa gaskiya fi sabilillah. To amma wasu kasuwar D-Line ce nan, D-Line Oka Street, wannan kasuwan D-Line kenan muke, kasuwan D-Line kenan muke a nan Oka Street near Government House.